wannan ya zargi mai gidansa da yin wani alfasha kuma sannan zai iya ci gaba da zama da shi. Mu ji tsoron zargin mutane da abin da ba mu da yaqini akai, mu ji tsoron haka. Amma idan kana da yaqini akai to bi halarta ka ci gaba zama da shi akan wannan abin da ka faɗa ba, amma ka bari ka sami yaqini. Mu ji tsoron zargin mutane haka nan saboda zato.